Wata sabuwa, wani ɗan Najeriya ne ya shiga cikin banki domin a bashi takardun sababbin kuɗaɗe. Ɗan Najeriyan ya je don a bashi sababbin kuɗaɗen, aka bashi sababbin kuɗaɗe amma fa na ƙwandala-ƙwandala. Sababbin kuɗaɗen amma su wa'innan naira bibbi aka rubuta a jikinsu. Sababbin kuɗaɗen cikin jakan leda aka bashi su har na kimanin 2000. Ɗan Najeriyan ya complain ya ce ina zai kai wa'innan kuɗaɗen da ba a karɓa. Hukumomin bankin suka ce kuɗaɗen nan za a dawo a ci gaba da amfani da su ne. Duk inda ya ba da su za a karɓe su. Ma'ana ko banki ya dawo da su za su karɓa su sa su a cikin akawun ɗinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta da danna mana alamar liking da danna mana sharing, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku cikin ƙanƙanin lokaci. Hakika ɗan Najeriya ya yi complain akan waɗannan sababbin kuɗaɗen da aka bashi na tsabar ƙarafuna. Kuɗaɗen da aka bashi shi ya yi complain a kansu. A lokacin da sababbin kuɗaɗen na takarda suke wahala, haka ma tsofaffin suke wahalar samu. A ce dai 'yan Najeriya suna cikin tsaka mai wuya. Lokacin da za ka ga ɗan Najeriyan sabida wahalar kuɗaɗen, baƙi ma na ƙauyuka da suke zuwa su zo su yi sayayya ba sa shigowa. A ce dai ɗan Najeriya ya tsinci kanshi a cikin halin ha'ula'i. Ɗan Najeriyan domin wani ma saboda wannan hali da aka shiga baya iya zuwa kasuwa. Domin ko da ya je kasuwar baƙi ba za su zo barantana su yi ciniki ya samu ko da na kashewa ne. Shi yasa za ka ga wani ba ma ya son zuwan kasuwa ɗan Najeriyan. To, kada ku manta da danna mana alamar liking da danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci.